danna mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum barakatuh. Insha Allah za mu yi darasin mu na yau, wato yadda ake cire background ɗin hoto, kuma wani irin hoto ne yadda aka cire background. A da mun san cewa ana cire background ne ta hanyar wani application mai suna background remover, wanda yake za ka iya aiki da shi ko offline ne. To a yanzu zamani ya ci gaba, za ka iya samun yadda za ka cire background ɗin hotonka ta hanyar offline. Wato za ka je wani website ne, sai ka ɗora hoton, kana wannan website ɗin zai cire maka duk background ɗin da ke jikin hoton, kai kuma sai ka yi downloading ka je ka yi amfani da shi. To ina ga kamar wannan hanya ita ce zan mai da hankali in nuna, wanda kuma abu ne ma mai sauƙi. So ba za mu je na offline ɗin ba, saboda duk wanda ya download application ɗin da zan ba da link a ƙasa, wanda ya download application ɗin zai iya aiki da shi. Kuma ma in dai shawara ne, gara ka yi amfani da na online ɗin, saboda ya fi accuracy, ya fi, ban san me zan ce ba. In dai kai kana sa hoton, komai zai goge kamar yadda za mu gani. Amma ta application ɗin nan ne sai ka yi a hankali, kana yi kana gyara. To da farko za mu je kan browser ɗin mu. In ka shiga browser ka, sai ka danna gashi nan, na riga na danna shi, www.remove.bg nan za ka zo. To in ya buɗe maka za ka ga kamar haka, sai ka zo na inda aka sa upload image, gashi nan, sai ka danna shi. To kana dannawa zai kai ka gallery ɗinka. A gallery ɗinka za ka nemi wani hoto kake so ka cire mai background, ko ma wani hoto ka ɗauka zai cire maka background ɗin hoton nan. Ba matsakon hoton mutum ne ko hoton kaya ne, kamar masu sana'a haka da suke ɗaukan hoto daga intanet, suke son su cire mai background, to za su iya amfani da shi su cire background ɗin. Bari mu ga wannan, sai ka sa don. To mun danna don, gashi nan yana shirin ɗaura mana. Gashi nan ya cire mana duk background ɗin da ke jikin hoton nan. Za mu iya lura cewa tunda kayan shi fari ne, so background ɗin ya kusa yin shigewa. To amma duk yadda ka yaka hotunan za su kasance. Mun ga mun cire background, sai ka zo nan ƙasa, gashi an sa download, sai ka shige shi. To zai sauke maka akan wayanka. Shikenan kana fita ka koma gallery, gashi nan ya sauke mana a ƙasa kamar nan. To yanzu abin da za mu yi kawai, sai mu shiga gallery ɗinmu. Bari mu fita. In muka shiga, za mu ga hoton da muka gyara, muka cire ma background. Ga hoton nan da muka cire ma background. Saboda background ɗin shi ma fari ne, shi sa za mu ga ya. Amma an ka sa clear picture da kayan mutumin ba daidai yake da background ɗin shi ba, zai fita kamar wannan. Wannan shi ma application, wannan site ɗin na bi kuma na cire mai background. Wanda ya san hoton nan zai ga hoton da ne, kuma background ɗin fari ne haka, amma tunda ba colored hoto ba ne, farin ba zai affecting ɗin cropping ɗin ba. Ga yanayin da gani ka san cropping ɗin shi aka yi da dai sauransu. To wannan ƙarshen darasin mu insha Allah. Da fatan musamman masu aikin graphics da za ku cire, za ku cropping ɗin hoto ku ɗora shi a wani guri ko wani abu da haka, wannan shine mafi sauƙi. Kamar yadda muka sani, in muka je a kan system akwai Corel Draw, akwai Photoshop, wanda duk za ka iya amfani da applications ɗin gurin cire background. Da mun san Corel Draw ne, yanzu Photoshop su ma suna da shi, kuma
yin amfani da Photoshop ka cire background ya fi zama sauki akan ka yi amfani da Corel Draw. So wannan ma kamar haka ne da application ɗin background remover da kuma wannan remove.bg ɗin. Remove.bg is better, ya fi sauri ma, ya fi, saboda cikin ƙasa da minti sakan 5 za ka gama aikinka insha Allah. Da fatan an fa'idantu. Mun gode. Muna roƙo a danna mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka.